Wallahi babu inda zaka tafi ka barni wallahi tun shekaran jiya nake ganin kana hada ka babu inda zaka fita sai dai kafa ta kafar ka ko kuma ka ban ta hadda ta kafin ka ke san Allah wanda zai hana ni zuwa taron nan Allah ban gaishi ba sai dai in mutuwa ne to sai dai ka bani takarda ta kafin ka fita kuma in burin ki sai dai ka ban takarda ta kafin ka tafi to wallahi sahura in burin ki ma in maida ke binni wallahi kin zo kauye ba ke ba koma binni kuma taron nan sai na je Allah sai na je taron nan sahura kataba na maka da kaura ya da san yasa kai la ku tare mun da bai daki kuna ta hanya dan Allah ku yi hakuri me faru ta fada ma me faru ga ta fada ma tun shekaran jiya yake hada kaya ko saurare na baya yin ina mai magana kawai sai kawai ina da tashi ina aiki kawai sai ga da ko wata cikakke sun zai fita ba inda zai ta tsafa ta kafa sai ko kuma ya ban ta kada kataba na bai na daka cikashi a magajin kaura ka tambaye ni dan zan je mana ina daka ka yanke hukunci haka da sauri ina daka taro ne zan je kaga tare da zan je haga manya-manyan malamai za su zo manya-manyan attajirai za su zo manya-manyan ƴan kasuwa za su zo manya-manyan ƴan siyasa za su zo wajen taron nan to yanzu a ce ba zan je magajin kaura ta caba eh tunda mai dakin ka tace ba ta so eh sai hakuri ka koma ni ma mai daki na haida na lallame ta ni ma taron nan tafiya kaga tarin ta yana eh kaga da kachana za a zo eh daga Dubai za a zo eh daga India za a zo eh kai a kaf Nigeria eh kai ba Nigeria ba Africa ba inda ba za a zo ba wannan gangamin taron kai ma da zaka je wani da gaske amma kai magajin kaura wani taro zaka je ne ne taron wannan Abdul Mas'ud Musa kar dai ka ce mun Mas'ud dan Musa dan gidan mayanin Sokoto Allah sarki ba kan da rawani ba saboda abin ne rawani ai alhamdulillah to ai magajin kaura ni ma taron nan je ai war gida gida to ai ba kaman bayani ba ai ba kaman bayani ba ban sani ba me gida kai dan na kai mu dan nan je abu da zan tafi a kafa ma zan tafi a to ai ban sani ba mai gida Allah ya kiyaye amun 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 makoci da makoci eh amun amun kuma ina ga yama wannan nan ba girma za a ba honorable Mas'ud dan Musa gwamnatin mu na gobe a Sokoto dai dan Allah babu wanda aka taba ba irin nan ba yaban nan a Nigeria saboda in taimakon da yake kaga dai bai ci gwamnatin nan ba amma taimako da yake ringai ka san nan babban gida ne wani yan ga maka kaga sultan din Sokoto ma da ya ba baban sa maya nan Sokoto irin taimakon da gidan suke yi ne sultan din Sokoto ya ba baban shi maya nan Sokoto ka san maya na ba a ba karamin mutum ka taba ye ka ga na farko maya na eh ba a ba wa talaka kware ma kuwa maya na eh ba a ba wa makareci kware ma kuwa maya na ba a ba wa mai hasada kware ma kuwa maya na eh mutum cikakke mai ibada mai sallah mai san al'umma masha Allah mai arziki mai kudi dattijo mai kamala shi ake ba maya na Sokoto kuma gida zamu karasa zamu karasa kawai ki mana addu'a kawai mai gida Allah ki mana addu'a da Allah ki mana addu'a na san ke mana kin san tare ne ba ki rike ya wa mu nagode ku je ku